ku dau hanya da zuciya ta fana shirya faɗin kalamai ku ba kunya gare kitin da kin soyayya ni Hajara akan ki ne tafiya garin da babu dangi babu haya idan ku san ki za ya zam cuta a bar ni na ji ko da za na mutu. Hajara a soyayyar ki yanzu ya samo cikon buri. Kin yi na yi kuma na muke soyayya Hajara bare diya mai alkunya Gagi mai diri sannan da kyan tafiya Rogona ne a bana Hajara a zuciyar ta kuma nadira a ce na barta ya zana hakura da shan da ta yiwu yanzu zancira Hajara ta ce ta dimbiya zuciya ta ke take biya a bani ke to bani shan wuya ni ne sarki ke sarauniya da an ce Hajara tuna hajiya ta ke can ke ta bibiya tun da san kishi ne nake hara. Aboki albishir ni za na yi maka Hajara farar diya so za ta yi maka a bakin tana ga hasken agori na maka na sani a zuciyar ta san kashi ta haka abu mai cire karanta ko ana duka wannan shi ne so na gaskiya da ta yi maka kabar hajijiya ta sa kabar kukan idaniya tsarinta kuma saki na tushiya sannan tana kamar yan indiya aboki Hajara tana son kakar da kabarta don Allah ta sha wuya.